idan haka suka yi hacking din profile ɗinka, abu na farko da suke fara yi ne za su je kan Facebook ɗinka, duk wanda suka san kana friends da shi ko kuma irin family ɗinka za su dinga tura musu text ta message ko kuma su dinga poster a profile ɗinka cewa kana buƙatar taimako, ko suna posting din wani abu a profile ɗinka wanda za su yi amfani da shi su scamming din mutane kuma mutanen da ka riga da ka sani. Wannan ma na sama da kuka ga yana mun wannan tambayan shi ma sun hacking na account sa ne suka je suna masa poster a cikin account ɗinsa. Dan Allah zaka goge post din da wani maka a profile ɗinka. Zan nuna maka yadda zaka je ka goge post din da wani maka a profile ɗinka da kuma yadda zaka hana babu wanda zai ƙara maka post a profile ɗinka. First abin da zaka shine ka bude profile ɗinka. In ka bude profile sai ka je kan posting din da wannan din ya maka. A kowane gefen posting a Facebook zaka ga akwai wannan digo uku, sai ka tabo wajen wannan digo uku. Amma dalili uku ne kawai ke sakawa kaga posting din wani a profile ɗinka. Dalili na farko shine idan wani yayi tagging ɗinka, kai kuma a profile ɗinka baka kule kada kowa ya tagging ɗinka ba. So idan mutum yayi tagging ɗinka, posting ɗinsa zai afiya profile ɗinka. Abu na biyu kuma shine idan haddad of din da kai register Facebook da shi ya zagayo, Facebook suna tura mutane link yanda za su je su maka happy birthday. So idan mutane suka zo suna wishing ɗinka happy birthday, wannan happy birthday da suke wishing ɗinka yana afiya a profile ɗinka. Hanya na uku kuma shine idan wani ya hacking ɗin account ɗinka. Ta wannan hanyoyi uku duka mutum zai iya post a profile ɗinka. So abin da zaka shine ko ma mene in dai har kai kake da control ɗin account ɗinka still, sai ka taɓa wancan digo uku. Kana taɓa wannan digo uku sai ka taɓa remove tag idan wani ya tagging ɗinka kenan. Idan kuma hacking ɗinka akai a Facebook ɗin akai wannan posting ɗin sai ka taɓa wajen report ɗin nan. Idan kuma tagging da akai maka posting ɗin ya afiya a profile ɗinka sai ka taɓa remove tag. Muka taɓa remove tag hakan nan sai kai confirm. Shikenan za ku ga posting ɗin ya da bace, ba za ka ƙara ganin shi a profile ɗinka ba. Idan kuma kana so ka hana ne kar kowa ya ƙara posting a profile ɗinka, sai ka je nan setting, sai ka taba nan wajen yin kayan guda uku. Idan kana amfani da original Facebook kenan, in ka shigo kan profile ɗinka sai ka ja kasa kaɗan, sai ka taba wajen setting and privacy. Zan suna maka wajen setting daga kasa sai ka taba, sai ka ja kasa kaɗan, za ga profile and tagging sai ka shiga. In ya bude ma na farkon nan na face gashi na a sama za ku gani who can post on your profile, sai ka shiga sai ka mira shi all limit. Yana kuma all limit ne to babu wanda zai ƙara post na profile ɗinka. So kar ku manta da like da share da mu yan wanda ba su sani ba su gani su karu. Nagode.